Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya mabiya kallon shirye-shiryenmu. To, ina muku barka da Juma'a. Wannan ita ce Juma'ar mu ta farko a shekara ta 2025. Allah Ubangiji ya sa mun shigo wannan shekara a sa'a. Allah ya shige mana gaba cikin lamuranmu. To, kamar da kuke gani dai, shirin alaƙa ya dawo kamar yadda kuka saba kuka daɗe kuna jiransa. To, Allah ya dawo da mu, an ci gaba daga inda aka tsaya, wadda har ya kasance an yi na sati ɗayan da ya gabata, wato Juma'ar da ta wuce. Kuma kamar yadda kuke gani, wannan Juma'ar shine week na biyu wanda za mu ɗaura muku daga inda muka tsaya. Ga masu kallo mabiya kallon shirin alaƙa sun ga abin da ya faru a sim 1 alaƙa, wannan na farko kenan. Kun ga irin yadda ya kasance. Sannan kar ku manta ku ci gaba da mana subscribing da danna mana ƙararrawa a channel ɗinmu. Yau in Allah kai misalin karfe 8:30, karfe 8 da dai ma za a sake shi a YouTube channel ɗin Ali Nuhu. Kada ku bari a baku labarinsa. Muna nan muna jiran ku. To kuma abinda masoyan mu suka manta shine ba fa iya shirin alaƙa ba. Akwai shirye-shirye da ake shirya muku su a masana'antar Kannywood wadda ya kasance za su burge ku, za su nishaɗantar da ku kamar irin su Manyan Mata. Na san yawanci da yawan ku suna kallon shahararren shirin nan mai suna Manyan Mata. To Manyan Mata ma yana nan fa. Ana nan ana shirya muku shahararren shirin nan mai suna Manyan Mata. Wanda Manyan Mata akwai fitintunu, akwai abubuwa da dama da yake ciki wannan shirin. Wadda ku kun san cewa yanzu ma a takaice Laila Tahir ta cikin shirin Manyan Mata, wato Hadiza Gabon, za ta fito takara wadda mutane suke Laila Tahir suke so waye da wadda har mijinta baya so ma ta fito takara, amma yakan zuwa yake cewa insha Allah ya amince za ta yi takara waye. Kawai dai ba ni zan baku labarin shirin ba, kawai kada ku bari a baku labarin dai. Ku ci gaba da mana subscribe da danna mana ƙararrawa. Mun gode.